yi mutuwa. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne kuma zan taɓa mantawa ba. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne kuma zan taɓa mancewa ba. Farko zan sanyo Allah mai mulkin komai, mai yadda so kuma da baba mai sauya mai. Ƙara salatin kaga annabin daga bai komai, annabi Muhammadu mudi da kai maka dogara da gaba ɗaya. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne kuma zan taɓa mancewa ba. Al'umma ku tsaya ku saurare ni da ke kujiya, wannan zance na cikinsa ba zancen ƙarya. Kowa da ya buɗe kunnensa da kyau ya jiya, sirrin zuciya ita ce ni zafurta gaba ɗaya. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Ranar Alhamis ne idan ba ku mance ba, da yammaci ne bayan sallan mangariba. Kowa da harkokinsa ba zancen gaba, sai bom ya tashi a take garin yi ruɗewa gaba ɗaya. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Amira ta yi wankanta kuma ta yi yawan shiryawa, ta ɗau kayanta masu kyau da yau kuma sanyawa. Sai ta ce zata je siyayya a bakin kasuwa, lokacin da jaje ashe abin yana da zai faru. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Wayewan gari ranar Juma'a da safiya, ganin ta shi ne ya ƙira ni da a waya. Lokacin da na ɗauka ina cikin tafiya, sai na ji kukansa hankali na ya ruɗewa. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Sai na ce masa menene yake faruwa, sai ya ce mene yau an yi mana rasuwa. Sai na ji jiki na yayi wani irin macewa, sai ya ce mini Amira ce yau sa'i yayi. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Sai na yanki jiki na faɗi ban san na suma ba, ban san lokacin da aka kai ni asibiti ba. Kwana da uku a kwanci ban iya farkawa ba, sai daga bisani dangi suka yi duba ne. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mantawa ba. Kai to zan yi wa bom inda ya tashi cikin yola, ya kashe mai suna ne ko ba zan taɓa mancewa ba.